Masu kallo da sauran tashar Nazari TV barkamu da warhaka. Barkamu kuma da ƙara kasance da ku a cikin shirin kasuwarka jarinka. Shirin da yau ya yada zango ne a nan masana'antar aikin hannu ta Village Artisanal ta Wadata da ke na babban birnin Yamai, inda za mu tattauna muhimman abubuwan sun ka shahi wannan masana'antar. Suwa ke aiki a cikin wannan masana'antar? Mene masana'antar ke kawo a cikin gudunmuwarta na aikin ƙasa, tallafi, kokari da kuma maganin zaman banza? Dukkansu za ku ji amsa wannan tambayoyin da shugaban wannan gidan. Ba ta da bata lokaci ba, sai ku biyo mu domin jin yadda muka tattauna da president Alhaji Ali Akili. Sunana Malam Ali Kilili, ni ne shugaban wannan ma'aikata ta aikin hannu da ake kira da ita Village Artisanal Wadata a nan birnin Yamai. Alhamdulillahi, wannan ma'aikata kamar yadda ka bayyana, Village Artisanal ma'aikata ce wadda ta samu tsawon kusan a yau shekara tun dai 1993 har zuwa yau, don ta samu kusan shekaru 30 da 'yan kai ana aiki a cikinta. Kuma akwai ɓangarori da yawa na ƙasan nan a cikinta, tunda za ka samu kowace irin al'umma wanda suke a cikin wannan ƙasa tamu kuma suna ayyuka irin na hannu. Kuma a takaice dai ana nan wannan ma'aikata ana koyar da sana'o'i kusan kala 17 wanda ake koya ma mata da matasa. Kuma muna yaƙi sosai da zaman kashe wando, da kuma muna ba da irin tamu gudunmuwa dangance da tattalin arzikin ƙasar nan, wanda hukuma ma ta gwamnati wadda ake ce mata direction ta statistic ta tabbatar da haka. Insha Allah, irin da bayanin da zan iya yi kenan tun daga lokacin da aka yi ta zawa yanzu ana yi mata kirari na cewa ita ce madubin aikin hannu na ƙasar mu ta Nijar. To ayyukan da aka hiba ƙarhi a gaskiya zan ce maka su ne kaman ayyukan da suka shafi aiki na hwata, aiki na ƙira, aikin katako, aikin ɗinki, da ayyuka wanda suke su kuma sun biyo bayan su na kaman wasu sana'o'i wanda suka shahi kaman menizeri, metalik, kaman aikin karhe, bakin karhe, haka sarrafa karhe, da kuma harkawa da ta shahi gyare-gyare, tunda muna da hadda kanikawa, akwai muna da gareji wadda mace ce ma ke kula da ita. Shine abin nan kaman particularity mu na Village Artisanal. Muna da kuma ayyuka wanda suka shahi kaman gyare-gyaren ababe wannan na zamani kaman electronics, haka duka ana gyaran su ana. To aikin da ake koyarwa kaman yanda na yi bayani, akwai kamar yadda na gama yara ƙanana kaman matasa ana koya musu apprentissage ga ɗinkin tela haka. Wasu kuma suna aikin katako, wasu suna aikin fatar ma da kanta, wasu kuma suna aikin gareji din, wasu kuma suna aikin koyon yanda ake gyaran misali talabijin wa'innan na zamani da kwamfutoci da sauransu. Duka dai abubuwa ne wanda matasa sosai suke zawa, mata da maza, kuma suna neman a hauda su bisa kan hanyar da za su koyi wata sana'a don dogaro da kai. Ina ga ta wannan bangare gaskiya za mu ce alhamdulillah muna ba da irin tamu gudunmuwa. Alhamdulillah, kamar yadda kai bayani, gwamnati cikin tsarinta na koyar da sana'o'i a makarantu, lalle a ƙarshen ko kuma in ce maka duk ƙarshen shekara muna samun yara da sukan zo nan da sunan sun zo su ƙara zurfafa ilimin abin da suka koya a can. Tun da can a makaranta misali za ka koyo abin ne a takardance, muku idan ka zo nan za ka koye shi a aikace. Kenan ka gani kamar za a ce can nan dama ce take samuwa ga waɗannan matasa ta aikin a aikace. Yawa nan lalle duk shekara muna samun waɗannan matasa, musamman ma in ce maka kasan a yanzu kamar yadda aka ɗauki fannin shi aikin hannu, akwai ma musamman in ka ɗauka ko jami'a ta Abdulmumuni da ke nan birnin Yamai sukan baiwa
ɗaliban da suka zo ƙarshen karatu kamar nazari bisa kan menene aikin hannu. To wannan irin waɗannan matasan su ma sukan zo nan mu karɓe su da hannu biyu, zan mukan yi kamar wata ɗaya, wata biyu, wata uku tare da su, muna ba su ilimi a bisa kan, muna ba su bayani a bisa kan menene aikin hannu, yaya yake, yaya ake yin shi, yaya yake rike mai yin shi, kuma wani irin kokari da gudunmuwa take kawowa bisa kan tahiyar ci gaban ƙasa. To irin waɗannan etudiyan da kansu muna samun sanan kuma muna an su. Bayan shi muna samun ɗalibai wanda suke zo mana kamar misali daga su ENGS haka, suna zawwa nan in suka zo tez karatun su nan ƙarshen shekara suna zawwa nan su ma ana kama musu. Akwai kuma matasa da suke hitowa daga sauran makarantu inda ake koyon aikin hannu, su kuma sun yi karatun sun koye shi akan takarda, sukan zo nan su zamna su yi shi a aikace a cikin shago tare da masu aiki. To kenan ka gani sai in ce maka kamar yadda kai bayani, a gwamnatance an yi tsari wanda yake lalle aikin hannu zai zama wani abu. To kuma muna bin wannan tahiyai sau da ƙafa mu ga abin da zata bada. To ina ga wannan zai in ce tsohon zance ne tunda wanda bai sani ba shi ke faɗin haka nan. Yau baka sanin fanni wannan namu na artizana sai an karance shi ake shigo shi. To lalle akwai can zamanin baya waɗanda suka dinga yin shi ba tare da wani sanin komi ba suka dinga yi. To amma a yanzu duk wanda ka gani yawanci za ka gani matasa ne wanda sun karanto shi, sun zo suna yin shi a aikace, kuma suna da takardu na shaida karatu na cewa sun kai adadi kaza ko kuma sun kai adadi kaza. Duk da ma a ƙasar nan tamu an yi wani tsari wanda aka so a aiwatar da shi, to san ban menene ya dan dakatar da abin. To amma dai muna nan dai muna bi sau da ƙafa, saboda wanda zai zamana ya kera abin da za a yi amfani da shi kuma ƙasa ta amfana, shi ya amfana, kenan ba ƙaramin mai ilimi ba ne. To sai dai matakin ilimin ne har yau ba a kai ga wasu a tantance su ba, a ce ga irin inda za a tsaye da su. To lalle akwai da yawa mahi yawansu kamar suna runguman aikin ne a matsayin sana'a, ba aiki na kana yi ka bana, wato dan bani da bari in rike wannan yanzu in na samu wanda ya shi in sake. A gaskiya zan ce maka dai a yanzu mutane sun fara ganewa menene aikin hannu, saboda shi aikin hannu ga wanda ke da shi aiki ne wanda yake yana da tabbas sosai, yana da kamar yadda bature yake cewa garanti ta rayuwa. Saboda idan kana da sana'ar da zaka yi a ko da yaushe, kai ba wanda zaka je karatayi a bisan wuyan wani bane da sunan kana bukata a taimaka ma. Gaskiya alhamdulillah dai mutane kai yanzu suna ganiya, kuma matasa suna ganiya sosai, suna zawwa. Tunda a kwanan nan ma mun yi bikin yayi wasu ɗalibai wanda suka yi aikin ɗinki ɗin nan da sauransu. Mun yayi kusan ɗaliba mata da maza, mun yayi kusan 140 a ƙarshen wannan shekara da ta wuce, kuma yawancinsu suna nan sun samu shaguna. Muna ziyartar su bayan horo, muna ziyartar su mu ga me suka koma. To mun ga mafi yawancinsu duk sun samu shaguna, sun zamna, wasu kuma sun shiga wasu shaguna da sunan su ma sun zo a matsayinsu na ma'aikata. Ito abin da ya shahi kaman sarrafa fata, akwai abubuwan da ba ma yin sa a nan gida. Misali in ka ɗauki ɗan guntun misali, zan ɗauka maka kamar misali tablo da ake yi. Ai kaga a ƙarshen shi bayan an yi duk aikin da aka yi akwai mudibi da ake sawa. To ka san ko ƙasar nan ba ma yin mudibi, shi zawa yake daga ƙasar waje. In ka ɗauki kuma abin da ya shahi shi kankunan fata, akwai 'yan ƙarahunan nan da suke tahiya tare da kowace jika in aka yi. Tun da banda mu yanzu nan gida mun samu wata husa'a ta yin kamar kuroshe na sak da ana yin shi, akwai inda ana yin shi da kashi, akwai inda ana yin shi kuma da azurfa ko da kwabo ko da bronze. Mai amma kuma akwai sauran kayayyakin da suke tahiya cikin yin shi kai, wasu sai sun zo daga kasashen waje, kamar ka ɗauki su fermeture da sauransu. Kamar lalle haka ne, muna da akwai bukata sosai ta irin waɗannan kayayyaki da suke tahiya cikin gudanar da aikin na abubuwan da muke kera. Ma aikin watan ne, ma aikin kira ne, ma kuma abin da ya shahi menizeri ne, abin da ya shahi kafinta,
aikin katako da sarrafa karafa da sauransu. Lalle duka akwai abubuwan da sai dole daga kasashen waje suke zawa. Gaskiya hwata gida ta isa, tunda zan ce maka a nan da ɗan watanni kaɗan da suka wuce akwai wani haɗin gwiwa da aka samu na wani proje na tarayyar turai da ake ce mashi yawo. Shi ta hanyar wannan proje ɗin an samu an baiwa mahauta da majima da collector da mu masu sarrafa hwatai horo a bisa kan yadda ya kamata mu inganta aikin na hwatai da kanshi, tun daga hida dabba har zuwa jemeta har zuwa yin abu wanda yake mai inganci wanda ɗan ƙasa zai siya ya yi amfani da shi kuma ya yi alfahari da cewa wannan na gida ne tun daga farkon shi har ƙarshe. To lalle ta hanyar wannan proje mun samu gudunmuwa sosai wadda take ta inganta aikin hwata a ƙasar nan, tunda sun zo ma gwamnati ne a matsayin ciko irin gudunmuwar da gwamnati take yi, su kuma suka zo su taimaka don tahiyar ta yi kyau. To alhamdulillahi ana cikin yin haka dai ne kuma sai muka shiga wani hali wanda yake a yanzu kowa ya san yadda ake ciki, an danne ƙasar tamu ta hanyoyi da yawa, ana hana ma baki su shigo. Ba daidai ba ne kowa ya sani mai alhamdulillahi 'yan Nijar kuma sun nuna a tsaye suke da ƙawahunsu, za su jajirce su yi kokowa da wannan rishin gaskiya da rishin adalci da aka yi mana don mu samu mu huta daga cikin wannan kangi na rayuwa da ake ciki a yanzu. Duk da mun san da gwamnatin tamu gwamnati ce wadda take da niyya na ta yi, muna fatan Allah ubangiji zai ya tabbatar da haka din, Allah ubangiji ya sa haka din ya koda zuwa gaba ne a ci unhwanin shi. Masu sana'o'i ƙanana waɗanda suke ƙasa su ma su ji ɗan sauyi a rayuwarsu, su ga cewa lalle wannan tahiya ta inganta kuma ta inganta rayuwarsu. To tsakaninmu da abokan aikinmu na majema wanda suke sarrafa hwata suna kawo ta nan, to kasan lamari ne wanda aka ce bahaushe ke cewa gadon ari sai fanna. In suka je mai hwata nan babu inda za su kai ta sai wurinmu, tunda mu ne ke sarrafa ta. To lalle da mu da su dai gaskiya ba mu da wata matsala a zahiri, sai dai dan abin da ba an rasa ba wanda ya shahi misali san dan adam tara ne ba goma ba, wani yakan ɗoka a bisa kan alkawali kuma wata rana sai akan samu 'yan matsaloli wanda suke zuwa su gilma cikin lamarin, sai kaga kuma alkawalin wannan ya kasa cika. To wannan su dai ne 'yan matsaloli na yau da gobe, amma dai gaskiya ita dai hwatai akwai ta kuma ma'aikatan akwai su kuma aikin ana yi. To alhamdulillahi matsala dai wadda ke da kwai a yanzu sai in ce matsala ce ta kasuwa, shi kuma wannan ta zama gama ruwan dare ne aka ce ya gama duniya. Matsala ta kasuwa yanzu ko ina ne ke da kwai ta, ba nan wanga fanni namu bane kaɗai, amma dai mu a yanzu tamunce muke ji kwarai, muke jin raɗaɗinta kuma take taɓa mu sosai. To na farko dai wannan aiki mu abin da ya kamata mu yi shine mu sarrafa abubuwa masu inganci wanda duk wanda ya ba zai yi da na sani ba. To amma kuma yin tsari wanda yake zai kawo ɗan ƙasa ya kalli abin wanda zai ɗauke shi ya riƙe ya ce lalle wannan abinmu ne na gida, ina ga wannan siyasa ce wadda ke gwamnati ya kamata ta shinhuɗa ta. To alhamdulillahi akwai ta, to sai dai a yanzu ta ɗan samu cikas kaɗan saboda ina ga ba a aiwatar da ita. Akwai ta ba a aiwatar da ita saboda ita yawanci duka in aka ce an ɗauki doka sai ka ga tana ɗaukar lokaci kamin a fara aiki da ita, tunda kaga ya kamata a ce tunda muna da ma'aikata daban-daban wanda suke aiki daban-daban, in ka duba a cikin fannin gine-gine misali ko kuma a fannin ado na ofisoshi da sauransu, ya kamata a ce dokar da aka yi ta cewa a yi amfani da kayanmu irin na gida a ce tana aiki. Misali in ka zo cikin ministoci ofisoshin ministoci ya kamata a ce tun daga tebur
kujera da kayan adajen nan duka da ake yi, tunda abu ne wanda duk muna yi a gida, ya kamata a ce su ne ake ba dama a tallata su ga wani ma wanda zai zo ko kuma wanda zai ziyarci waɗannan wurare. To musan ba menene yake kawo cikas wajen aiwatar da wannan abin, amma dai na san rishin watakila ko kuma rishin mai da hankali ne bisa kan zancen wannan dokai, ko kuma menene dai ban iya sani haka kai tsaye in san menene yake kawo cikas ɗin wannan. Amma dai muna ta ƙoƙari irin namu na ganin cewa a ƙasan nan ɗan Nijar ya gane da cewa tunda da in ka ɗauki daga kace kayan artisanal sai a ce tsada gare su, to daga baya lokacin da muka ji wannan koken yayi yawa, muka nemi wasu ƙungiyoyi na duniya suka kama mana don shirya tarurruka da waye masu kera abubuwan, a waye musu kai bisa kan cewa tsada ba ita bace tsari mai kyau. Ka yi abu dai wanda kai baka faɗi ba, ka ɗan samu ɗan abin da ka samu wanda zai ishe ka rayu da shi, kuma wannan abin ya zama na shi kuma ɗan ƙasa yana iya saye shi ya yi amfani da shi ba tare da ya ji raɗaɗin zahin shi kuɗin shi ba a wajen sayen shi. To lalle mun samu wannan siyasa ita ma ana cikin aiwatar da ita ma a yanzu, tunda abin da ka sani a da yanzu in ka zo ka taɓa kuɗin shi zaka ji kusan an raba shi biyu, tunda su masu yin sun gane da cewa ba tsadar bace zata sa a samu kuɗi. Wannan sai dole sai ka san me ka kashe ka kera abin, sannan ka ƙara el marshi ɗinka ta riba da a sama, in ya so shi ma mai saye abin sai ya zo mishi da sauki sai ya iya saye. Amma in abu ya hare ya yi tsada sosai, lalle duk irin yadda ake son shi da duk ingancin shi, yanzu in abu ya yi tsada kwarai zai gagara saye ga mai karamin karhi ɗan Nijar. Ka san kamun wannan lamari na 26 ga watan Yuli a wakana, a lokacin ma bakin lalle ana cewa ne suna zawwa, to lalle suna zawwa haka daidai gwalgwado jiwa amma a yanzu ai bakin babu su, tunda ganin irin wannan takunkumi da aka samu mu gaba da baya, an danne an tare ta ko ina, kawo kowa ya hulɗa da mu, ka ayi alaka da mu, bakin ba su zawwa. To a yanzu 'yan ƙasan ne suke dan zawwa jiwa suna dan tsitsinta, yanda dai ake cewa kakkura ta tahi da baki sake, ita kuma tumkiya ka tahi da ɗa biyu. To yanzu dai cikin shi ne muke, gaskiya mutane suna dan kokarin su, 'yan ƙasa suna kokarin su, gwamnatin ma tana kokarin ta, tunda duk in an yi wani bako zaka ga an ɗauki wani abu wanda yake ƙira gida ne, ƙira aikin hannu shine za a ɗauka a ba wannan bakon na alhurma ka abin ihsani misali. Yawa to abin da dai zan iya bayyana maka kenan. To babban ƙalubalenmu na harko a ƙasar nan shine mutane ake cewa a turance préjugé social. Mutane sun ɗauka cewa duk wanda ka ga yana aiki misali irin na ƙira ko kuma aikin wata da makamancin haka nan, an ɗauke shi kaman misali mutum ne wanda yake kaman bai cika mutum ba, tunda akwai wata kalma da ake hodi wanda mu ban maso mu dinga hodinta. Wannan shi dai ne zan ce maka babban matsalar mu. Babban kalubalen mu na biyu shine na kasuwa. Wannan kayan da muke kera idan ba a samu aka huta da su kasashen waje ba, lalle 'yan gida ba sa iya cinye su duka, ba sa iya haɗiye su. To nan ne za mu yi kira misali ga hukumomi, a yi ƙoƙari a sama mana hanyoyi, tunda mu mun san lalle mun san inda ya kamata a kai kayan a saida a samu unhwani. To amma in gwamnati bata sa hannunta ba, mu a matsayin mu na ƙungiyoyi ba za mu iya yin wannan aiki ba. Me inda za a samu misali goyon baya na gwamnati da dahawa ta hukuma, to lalle za a iya zuwa duk inda ya kamata, kuma waɗannan kayan za a kai su a sayar da su, kuma za a ci unhwanin su, kuma za su yi unhwani, za a unhwani ƙasa, unhwani tattalin arzikin ƙasa, kuma shi kan shi mai ya san da lalle yana rayuwa da wannan sana'ar da yake yi. To masu da kuma kallon Najari TV, anan ne muka zo ƙarshen tattaunawar mu da shugaban wannan ma'aikatar aikin hannu ta Village Artisanal Wadata, wanda kuma kun ji irin abubuwan da suke aiwatarwa a cikin wannan masana'antar da kuma irin kalubale da ma gudunmawar da suke badawa na wajen maganin zaman banza da kuma irin matasan da suke ba horo. Duka dai a nan ne za mu ce muku bisalam, a huta lafiya, sai wani lokaci idan Allah ya yi.
ku kasance wasu kan Nazari TV.